bariki yau gabaki daya kanmu na yau ku tattaro gabaki dayan ku ku taho nan ku ji me zan ce billahi lazi duk wani dan bariki auka wali au wata ta kama gida au wata ta kama hotel au wata ta kama koma ina ne au ta au wata take a cikin gari au wata ta haura kasa au wata take go and come transactions ta zuwa ta billahi lazi duk ku tattaro ku taho nan ku saurare ni da kunnan basira to yan bariki wannan gabaki dayan mu lokacin nadama yayi ko mun so ko ba mu so ba dole mu nadama ku duba ku gani mutuwa ta yo cikin yan bariki ku kuma kun san da cewa mutuwa ta shigo cikin mu yanzu yan bariki ne kawai suke kwanciya kasa to ya kamata gabaki dayan mu mu ajje makamai saboda waɗanda suka mutu ba sai mun tona asiri mun ce yan bariki bane yan cikin kungiya ne ba sai mun zo muna cewa yan bariki bane ku da mu da ku mun san cewa yan bariki ne ba su taba tunanin cewa za su mutu a wannan lokacin ba kuna dai gani ku da ake da su aje nan yau ke kuka ga whoop one whoop one whoop two whoop three to alquran ta zo kai ni da ma tun yau kwana nawa nake istighfari she sa ku ji ni na shiru abun duniya ya ishe ni ga harkar sako ban ta sama ya ilahi in aka sako shi muna tashan mota ba magana ba dan mun Allah an tafi za a je wani state an tafi garuwa galan to billahi lazi an bariki ku taho mi wa kan mu karatin ta nutsu kunga kukan nan da muke yi a cikin bariki mata-matan nan da ake kun fa sani ni da ku ba wani kuremure kawai harka ce ta kwartukwar kukan da muke ba komai bane ba sun mutu a wannan system din da muke ciki me za a ce wa buwayi gagara misali sun mutu yanzu in murja ce ta yanka fa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma adirni bil musibati ko kuma ke hajiya sa'ata sidiya abuja an hada harka in ke kika mutu fa qalu in allahumma ke na rantsa da Allah ku taho duk ku zo ku musai inda yake mana ciwo lokaci yayi da ma shekaru sun ja dan duk a cikin mu ba ai shekara 20 kaf din mu wallahi ba ai shekara 20 shekaru sun ja manyance ya fara bayyana ta ko ina tun kafin ma a zo tunkan Allah ya kwashe mu ai madariya a hakura a bai wa children's su zo su tsora daga inda aka tsaya in Allah yayi kuma ba za su yi ba su mu da mun yi retire kun ga dama an ce a 60 a 40 da 60 na rantsa da girman zati ba wasa nake mana ba kun je gani ba abu ne na tonan asiri ba mu fito mu ce su wane da su wane yan cikin mu ne da suka mutu a ko su wanda da su wanda yan a mu je tun da mun riga mun sani kuma connection muke ta yi a juna san da akai ta mata matan nan a cikin mu mu ajje makaman yaki mu koma ga Allah kafin ma a ce mu mutu duniya gaba take da mana dariya ai magana ce to bani kuma ba na san dariya ba na san na wuce a ce kaza kaza da a'a ba kai kai yau man nadama ta a'a to tun kafin ta zo kowace ta adda makamanta a nufi gida in a kauye kike nan Allah ya abincin ki yake idan abin ne kike nan Allah ya in unguwar ku haya ake gidan ku din nan Allah ya ba komai ba abun kunya bane ba wallahi la yanzu galiba dakin kara nan wallahi tallahi ta shiri kun ganta nan a gida ga tana hankalin ta kwance ta yi kiba duk muna fada nama far are ne mu ba mu da pimples man da muke shafa ne kun ga kuraje kapta kapta tangi na farare ne ni kai ce nake da kurjin pimples so bariki za a shafa wancan dan ai burge maza kuma yanzu dai kun san ƴaƴan taliban ake haifowa farare ne das ga su nan ta ko ina yara under 8 under 20 dan haka duk ta kare a zo abu Allah kawai a hakura a retire mace macen nan yayi yawa kun dai gani babu abin da zan kara ce bana mun rubuta wa ne RIP mun rubuta wa ne RIP alaji kanka kenan ko menene prisonnetal fidelity da ta Hausa nan gaba kun san wa za a rubuta ta yi hajiya karima kece ta yi hajiya nana kece ta yi hajiya zurfi kece ta yi hajiya murja ta unguli kece duk ba mu sani ba da muka kwana muna kuka me muke yi mun shiga uku in aka waya connecting wana ina ya mutu a guri kaza an je kaza la ilaha illallah ya mun rufe a ce a kaza ne a ce a kaza ne mu mun san ko a ina ake komai da mace macen nan to sai an jima in za ku ci gaba a ci gaba ni dai ba na san ran da zan wuce a ce mun Allah sarki wallahi ban yi wai